ko'ina sunanka ya zaga. Alo? Ga Bala. Ƙaryar ku ta kare. Bana sai Bala Wunti. Bala Wunti ne gwamna. Bala yanzu mun baka Bauchi. Maƙiya ku sha kunya. 227 ka jara gama. Bala yau goya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Wa alaikum salam malam dan jarida barka da warhaka. To masu kallo da sauraron mu ga mu da babban bakon mu wanda muka masa gayyata ta musamman. Za ku ji ƙarin bayani daga bakin shi. Assalamu alaikum, sunana Abdulwahab Doman Waka, ciyaman na Rumfar Marayun Bala na Bauchi State. To Malam Abdulwahab Doman Waka, barka da zuwa wannan gidan TV na Amintacciya TV. Muna yi ma barka da zuwa. Barka da warhaka. To Doman Waka ko in ce ciyaman na Rumfar Marayun Bala Wunti. Tambaya muke so mu yi, kuma masu sauraro ma suna so su ji ƙarin bayani dangane da wannan tambaya da zamu maka. To ina ji. Akwai ƙorafe-ƙorafen da suke fitowa daga bakin mutane ko in ce 'yan adawanku, wanda suke cewa su ba abin da zai sa su zaɓi mutumin da bai musu komai ba, ba za su tsaye da shi a wannan takarar gwamna ba a jihar Bauchi. Ko me za ka iya ce musu daga wannan furuci da suke? Assalamu alaikum. Abin da zan gaya musu, zan ba su shawari ne kawai. Suna maganan ba za su zaɓi Bala Wunti ba su bane masu zaɓen nan takara, Allah ne mai zaɓa da kuma al'umma. Dan wasu 'yan tsararru a gefe sun ce ba za su zaɓe shi ba shi dai hana al'ummar jihar Bauchi su gagara zaɓensa ba. Akwai maganganun da na ji ni ma gaskiya na ce abin ya bani mamaki. Wai ɗan Bauchi, yau ɗan Bauchi har ya ce wai ba zai zaɓi mutum ɗan Bauchi ba. Wanda jin wai ɗan jihar Bauchi yana cewa ba zai zaɓi mutum kamar Dr. Bala Wunti ba. Abin da nake so na faɗa, ina so na ba su shawari. Kar ka zamo mai son zuciya ko mai son kanka, saboda kai kaɗai mutane dubbanni su samu matsala ba. Ka gane malam ɗan jarida? Ina jin ka Doman Bala Wunti. Ina wannan magana ne da hujjoji na a hannu. Wannan gaskiya ne. Abin da ya kawo ni, ina da hujjoji a hannu. Akwai magana da nake jin wasu suna yi, kaman asibiti, ciyaman asibiti naji yana wani maganganu. Akwai Bello Ambo, shi ma naji yana wani maganganu. Ina so na faɗa musu, a wa'innan 'yan takarar da suke maganan a zaɓe su, wannan na cewa, ciyaman asibiti na cewa, yana ce ma wasu wai su zaɓi Shehu Buba. Da su zaɓi Bala Wunti gwara su zaɓi Shehu Buba. Ina jin Bello Ambo shi ma na cewa da a zaɓi wani gwara a zaɓi Shehu Buba, da a zaɓi Bala Wunti. To Malam Doma, ai ina ganin suna da dalilansu ne da yasa suke faɗan irin wannan furucin. Bana tunanin akwai wanda zai wannan maganan bai da abun kare kai shi. Malam ɗan jarida, wannan da kake ganin su, za mu iya ce musu su 'yan kwangilan siyasa. Okay. Su wayannan fa barin gaya maka ba jihar Bauchi bane a gaban su. Duk wanda aka ce yau yana kishin jihar Bauchi, yana kaunan dan jihar Bauchi ya ci gaba, yana kaunan ci gaban jihar Bauchi, ba zai ce ba za a zaɓi Bala Wunti ba. Saboda Bala Wunti duk wani abu da ka sani na rayuwa na duniya, wani mazonin kyautatawa, wahidin tumawa al'umma, ko wani kawo wani abubuwan ci gaba wa al'umma a jihar Bauchi ya gama. Ba sai na faɗa ma abubuwan da ya ba, kin dai ina gaya maka wannan kishin a junsu suke yi. Akwai maganganun da nake jin wannan asibiti yana yi akan wai Bala Wunti bai cancanta a zaɓe shi a gwamnan jihar Bauchi ba. Bala Wunti bai kai wanda za a zaɓe. Mu ba ruwanmu da jam'iyya, ba jam'iyya muke yi ba. Saboda a baya abin da ya dinga samu a cikin damuwa irin wa'innan mutanen ne. Bari in gaya maka, wanda za ga mutum ya zo, ya san mutum fa bai dace a yi shi ba, kuma ya san mutumin nan fa yana walakanta mutane, yana tuzurta mutane, wai zai zo ya ce lallai shi yake so a yi. Sai ka ga yana ta tusa wa mutane ra'ayi, wanda ba su san sa yana cewa wani na gari ne, wani mutumin kirki ne. Mu abin da muka gani yanzu shi zamu na amfani, kuma da abin da muka sani. To Malam Doma, ban tarar numfashinka ba. To me zaka ce wa mutane dangane da wannan ishin Alhaji Dr. Bala Mai Jama'a Wunti na ganin ya fito takarar gwamnan jihar Bauchi ne, ko kuma ya koma ya ci gaba da hutawansa? Ni shawarin da nan bawa al'ummar jihar Bauchi, kar su taɓa sarewa da maganan kiran Bala Wunti ya fito takarar gwamnan jihar Bauchi. Saboda duk wanda aka ce yau al'umma ne suka zaɓo shi, ba shi ya gani raɗin kansa na son takara ba,
to an tabbatar wannan adali ne, kuma irin da ake wanda ake musu kira da zabin Allah kenan. Ka gane malam dan jarida? Wannan gaskiya ne. Saboda duk mutumin da aka ce yau kiransa ake yi ba shi yake nema ba, to wannan shi ya kamata yi shugabanci. Gaskiya ne. Akwai irin su alifate, su mai ta matugga, su